Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aikin hajjin da ya fi kowanne cikin ayyukan hajji da shari'ar musulunci ta ba da dama shine aikin hajjin tamattu'i. Muna da aikin hajji al-ifrad wanda tsurar aikin hajji ne kadai. Muna da aikin hajji al-qiran wanda ake cakuda aikin umra da aikin hajji a tare a gwama su. Muna kuma da aikin hajji da ake ce da shi tamattu'i wanda ake yin umra daban sannan ayi aikin hajji daban. Idan an kammala umra sannan ranar 8 ga wata yawmut tarwiya sai kuma a kimtsa dan a tafi mina a yi niyyar aikin hajji. So wannan shine afdal, shine fi kowanne falala a cikin ayyukan hajjin nan, duk da cewa duk wanda kai a ciki yayi, amma in fifiko ne to shine wannan aikin hajjin da zaka yi ka zubar da jini a cikinsa ka yanka dabba kenan. Sai an fara yin umra kafin a yi aikin hajji na tamattu'i. Umra kuma ya ku yan uwana a takaice abubuwa ne guda hudu. Na farko al-ihram wanda yake tattare da daukan niyya da sanya ihrami a jikinka. Abu na biyu shine kuma at-tawaf, shine zagaye dakin Allah, zagaye guda 7 Ka'aba kenan. Sannan na uku shine as-sa'yu, wato tafiya tsakanin Safa zuwa Marwa ko sassarfa tsakanin Safa zuwa Marwa. Abu na hudu na ƙarshe shine at-taksir aw al-halq ko kuma al-halq aw at-taksir, yin aski ko kuma yin saisaye. Yan uwa musulmi masu sauraro na, waɗannan abubuwa guda hudu sune kawai umra. So kaga ashe ba wani abu ne mai wahala ba. Yanzu din zaka iya fahimtar ta aikace. Dawafi wani abu ne sananne ana yi, sa'ayi wani abu ne sananne ana yi, aski wani abu ne sananne ana yi, daukan niyya ana zuwa miƙati ne a dauki niyya. Ba a yin niyya wato a bayan miƙati. Duk wanda ya ɗauki niyya bayan miƙati ko ya ɗaura ihrami bayan miƙati to wannan ya ƙetare wato miƙatinsa. Kamar yawan alhazanmu na Najeriya da suke ɗaukan niyya a Jidda, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata su ɗauki niyyar su tun a sama, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya yi wannan bayani a cikin littafinsa Manasikul Hajji. Ya ce duk wanda yake miƙatinsa yana ainihin wato zai ƙetare shi ne ta jirgi, kamar waɗanda miƙatinsa yake a cikin ruwa, to yana da kyau su shirya kafin wannan lokaci, su ɗaura ihramin su, sannan su kimtsa su ɗauki niyyar su kafin su sauko sama, su sauko daga sama. Wannan shine abin da yafi kamata. Sannan idan mutum ya niyya zai rinka labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan shine abin da ake so idan mutum ya ɗauki niyya ya ɗaura ihramin sa zai ta maimaitawa. Zamani ya zo, yanayi ya zo, yanzu mutane ba su damu da talbiya ba. Alhazai sun kaurace wa labbaik Allahumma labbaik. Kaɗan ne daga cikin alhazai zaka ga suna labbaik Allahumma labbaik. Hatta kai ga yanzu gani ake yi wanda yake yawan yin talbiya sai ga ana kallon sa, saboda mutane sun kaurace wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace afdalul hajj al-ajj was-sajj, mafificin falala a cikin aikin hajji shine wanda aka fi yawaita faɗin labbaik Allahumma labbaik, kuma aka yanka dabba aka zumar da jini a ciki. Shine wannan aikin hajji na tamattu'i da annabi ya ce law istakbaltu min amri mastadbartu ma suktul hadi. Da na sani da ban koro dabba ba, da ban koro hadayata ba, mana da bai yi kirani ba kenan. Wala ja'altuha umra, da nayi umra daban sannan kuma in zo in dauki niyyar aikin hajji na a wato ranar 8 ga wata. To malamai shi suke ce wannan yana nuna mana ashe aikin hajji tamattu'i yafi. To wannan shine abin da ya shafi ihrami. Ba a aski, ba a fesa turare, ba a cire farce, a kula da wannan, ba a lullube kai. Wannan duk suna cikin mahzuratul ihrami. Ba a kusantar mace dan wannan zai iya lalata maka ihramin ka, kuma ya jawo maka wato wani abu wanda yake sai ka yanka ko sai ka zubar da jini. Wallahu ta'ala a'lamu.